muna farawa da godiya ga Allah maɗaukakin sarki ma'abocin falala da ni'ima kowace iri wanda ya bamu dama muka sake haɗuwa a yau yini na biyu kuma domin darasi na biyu cikin waɗannan darussa na yin nasiha ga kawunanmu da 'yan uwanmu akan maudu'ai guda biyu: muguntar ɗan adam da kuma alherin ɗan adam. Jiya mun ji bayani akan muguntar ɗan adam. Kishiyar mugunta ita ce alheri, kishiyar sharri shine alheri, kishiyar taɓewa shine shiriya. Haka a cikin darasinmu na yau, bayan mun razanar da zukatan kawunanmu da na junanmu akan waɗansu halittu miyagu, yau kuma muna so mu kwaɗaitar da kawunanmu mu yi wa junanmu albishir da cewa a cikin halittun Allah, musamman kuma a cikin wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai ma'abota alheri, kuma alheri ba zai gushe ba a cikin wannan al'umma har zuwa ƙarshen zamani. Kuma Allah maɗaukakin sarki ba zai gushe ba yana ƙara adadin ma'abota alheri, kamar yadda shaiɗan yake iya ƙoƙarinsa wajen ƙara adadin ma'abota sharri da mugunta. Kullum Allah maɗaukakin sarki umarninsa shine akan ayi alkhairi, kuma yana ɗaya daga cikin alherinsa ga bil'adama samar da mutane ma'abota alkhairi, kuma ya halicci alherin domin su samu sauƙin da za su yi alheri. Idan kana cikin magana akan miyagu, sai ka ji karayar zuciya ka ɗauka kamar kowa ma mugu ne. Amma idan aka zo magana akan alhairi da ma'abota alhairi, sai ka ji babu sharri kusa da bigiransu, kuma babu wata alama ta mugunta a tattare da su. Kullum ana so mu rinka kwaɗaitar da kawunanmu da yi wa junanmu nasiha akan irin waɗannan ma'abota alkhairi, saboda ma'abota alkhairi su ƙara yawaita a cikin al'umma. Yawan adadin ma'abota alkhairi a cikin al'umma, yawan alherin al'ummar. Allah maɗaukakin sarki ya ce wannan al'umma ce ta alkhairi. Allah ramanu ya Allah ya ce, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. نعم. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ce kuntum khaira umma ukhrijat linnas, ku wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ku ne mafi alherin al'umma da kuka taba taka ƙasa a duniya. Wannan ayar tana nuna mana wannan al'umma ba za ta gushe ba a cikin alkhairi. Wannan al'umma ita ce al'umma ta ƙarshe. Daga bayan ta Allah ba zai sake tayar da wani annabi ba, amma sai Allah ya sa ta zama ita ce al'ummar da tafi kowace al'umma alheri. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, kuna yada alheri ta hanyar ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuna umarni akan ayi alheri kuma kuna hana mugunta. Wa tu'minuna billah, kuma kun yi imani da Allah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum,
da ma abota littafi sun yi imani irin naku da ya zama musu alheri, amma ba su yi hakan ba. Sun kasu kashi biyu, minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun. Idan ana bayani akan sahun ma'abota alkhairi sai kaga kamar babu sansanin sharri kwata-kwata. Idan ana magana akan mala'iku kasan alheri ne zalla. A cikin bil'adama idan ana magana akan annabawan Allah kasan alheri ne zalla. Idan ana magana akan mabiya annabawa daga cikin malamai da nagartattun bayin Allah tatattu sai ka ji babu sharri a tare da su, ballantana mugunta. wadhkur ibadana Ibrahim واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار نعم إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار نعم وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. Allah ya ce ka ji labarin ma'abota alkhairi waɗanda suke jagorori a alherin ɗan adam. Wa zakariya idna da rabbahu وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين نعم فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجا نعم إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. kaji sahun annabawa. Annabi Zakariya ya haifi alkhairi annabi Yahya, ya auri alkhairi mahaifiyar annabi Yahya. Sai Allah ya ce wannan iyali ne innahum kanu yusari'una fil khairat, iyali ne da aka gina shi akan alherin dan adam, wanda kullum suna rigegeniya da juna ne. Uwar tana so ta riga uban, uban yana so ya riga dan yana so ya riga dukansu. Yusari'una fil khairat. Ko ba cikin annabawa ba, ko cikin bayin Allah na gari, idan da zaka samu kanka a cikin sahun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka san ka shiga tawagar alheri. Tabi'ai waɗanda suka yi almajiranta a wurin sahabbai da tabi'ut tabi'in, malamai da nagartattu daga cikinsu, ka san in ana baka labari daga cikin salaful umma ma'abota alkhairi, ka san babu sharri ballantana mugunta a tare da su. innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiqun innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiqun na'am والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون na'am أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها عابدون wa hum laha أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Allah ya albarka ala ramma. Innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. In kana cikin sahun masu jin tsoron Allah, tsoro na gaskiya, walladina hum bi ayati rabbihim yu'minun, kana tare da waɗanda suke imani na gaskiya da ayoyin ubangiji. Walladina hum bi rabbihim la yushrikun, ka haɗa tafiya da waɗanda ba sa shirka da Allah, masu tsantsar tauhidi. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة, ka zama kayi kicibis da waɗanda suke ciyar da dukiyarsu
kuma su yi aiki da gaɓoɓinsu na addini, sun yi iya abin da suka yi, amma duk da haka wa qulubuhum wajila, suna jin tsoro a cikin zukatansu cewa shin Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba. Ba sa tinkaho da gadara da abin da suka yi, suna jin tsoron karfa Allah ya zama bai karɓa ba. Annahum ila rabbihim raji'un, saboda suna da tabbacin za su koma ga ubangijinsu ya musu hisabi akan abin da suka aikata. Allah ce ula'ika yusari'una fil khairat, waɗannan su ne masu rigegeniya a cikin alkhairi. Ashe akwai alheri a tattare da ɗan adam. Allah ya san alherin ma'abota alheri a cikinmu, shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ba mu khalifancin wannan duniya. Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi bil'adama da jinsin bil'adama saboda ma'abota alherin cikinsa, ko alheri ga kawunansu, ko alheri ga 'yan uwansu, ko alheri tsakaninsu da Ubangiji, ko alheri ga wannan rayuwa. Sai Allah ya ce ya ƙudurci aniyar zai ba wa ɗan adam amanar wannan ƙasa. Mala'iku suka ce ya Ubangiji, me yasa ba za a ba mu ba? Yaya za ka ba wa wanda zai zo ya barna a bayan ƙasa? Ya za ka ba miyagu? Sai Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. Akwai ma'abota alkhairi a cikin su. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ta harshen annabinsa annabi Salih, huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Allah ne ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Ashe Ubangiji madaukakin sarki ya san akwai ma'abota alheri. Yana daga cikin alherin dan adam ya zama ya yi alheri tsakaninsa da Ubangiji. Mafi girman alheri tsakanin mutum da Ubangiji shine mutum ya zama cikin bayin Allah masu ihsani. Ihsani kuwa shine an ta'budallaha ka annaka tara. Mafificin alheri da ɗan adam zai yi a duniya shine ya bauta wa Allah, bauta na ikhlasi, bauta na ihsani, kamar yana ganin Ubangiji. Idan shi baya ganin Allah, ai ya san Allah yana ganin sa. Wanda ko yake ganin ka baka ganin sa, shi yafi cancanta ka ji tsoron sa, ka tsarkake bauta gare shi sama da wanda kake ganin sa yake ganin ka. Hanyar alheri ta biyu da mutum zai yi a duniya shine ya yi alheri ga kansa da kansa. Mutumin da ya ribaci rayuwarsa bai zama cikin alladhina khasiru anfusahum, wanda suka yi asarar rayukansu a nan duniya, kuma ya zama in suka zo wannan rayukan nasu wuta za a kai. Wannan shine mafi asarar duniya. Amma wanda yake ma'aboci alheri a duniya shine wanda ya kyautata tsakaninsa da Ubangiji, kuma ya kyautata haƙƙin kansa, ya yi zama irin yadda yana ji cewa akwai amfaninsa a duniya, akwai manufar zuwansa duniya. Amma duk wanda ya dubi wannan duniya da take kewaye da shi, ya ɗauka cewa babu manufa a cikin wannan rayuwar, wannan ba alheri ya zo yi a duniya ba. Sannan alheri na uku shine alherin da mutum zai yi tsakaninsa da sauran 'yan uwansa bil adama. Alheri ta fuskar dukkan wanda yake kusa da shi da wanda yake nesa da shi, kar ya ga komi daga gare shi sai alheri. A cikin mu'amalarsa da zai yi zance, a cikin mu'amalarsa da zai yi aiki, a cikin mu'amalarsa da zai yi gogayya da wani ɗan uwansa ɗan adam, ya zama alheri kadai ya gudana a tsakaninsu. Wannan shine alherin ɗan adam, kuma irin abin da Allah yake so ya ga ɗan adam ya yi a duniya kenan. To duk wanda ya kauce wa wannan, to bai zama cikin alheri ba a cikin bil'adama. A cikin wannan darasi za mu duba wato wasu irin hanyoyi ne za ka yi alheri, ka zama kana da alheri na ɗan adam.
al-imam ibn al-qayyim Allah ya masa rahama cikin littafin madarijus saliki baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya lissafa abubuwa guda 10 yace waɗannan su ne hanyoyin alheri waɗanda mutum zai iya sadaukar da su domin ya yi alheri a wannan duniya. Hanya ta farko ita ce yin alheri da iliminka. Hanya ta biyu ita ce yin alheri da ranka. Hanya ta uku ita ce yin alheri da gangan jikinka. Hanya ta hudu ita ce yin alheri da mulki ko matsayinka. Hanya ta biyar ita ce yin alheri da dukiyarka. Hanya ta shida ita ce yin alheri da mutuncinka. Hanya ta bakwai ita ce yin alheri da ɗabi'unka. Hanya ta takwas ita ce yin alheri da haƙurinka. Hanya ta tara ita ce yin alheri da yafiyarka. Hanya ta goma ita ce yin alheri da kau da kanka. Waɗannan matakai guda 10 ba a jere haka shi ya jero su ba, ni ne na jera su haka saboda abin da ya dace da darasin nan yadda na faɗan nan ya fi munasaba da ya zama a jere a haka. Amma shi ya fara da aljudu bin nafs, ya ce rai shi ne mafi tsada. To amma ni a fahimta ta abin da ya fi muhimmancin da za ka bayar a duniya a matsayin alheri ga bil'adama kafin ranka ko kuma wanda ya fi ranka tsada shine abin da annabawa suka bayar. Babban aikin da annabawa suka mana a duniya shine alheri da ilimi. Allah ya gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban alherinsa gare mu shine ilimi, karantar da al'umma. Allah bai taba halittar mai alheri irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma mafi girman alherin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bayar da ilimi. Shi yasa ba wanda ya fi alheri a cikin halittun Allah a duniya kaf irin annabawa, sai kuma magadansu waɗanda suka bi tafarkinsu. Duk duniya ba mai alheri irin annabi da kuma irin malaman da suka riki tafarkin wannan annabi suka karantar da abin da ya karantar ko a zamaninsa ko bayan shuɗewarsa. Wal ulama warathatul anbiya. Alarama Allah ya ce mana babban wazifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine karantar da alqur'ani da sunna. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم نعم إنك أنت العزيز الحكيم. أقول ما كمان شيء وانا سورة آل عمران لقد من الله إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم نعم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. كأن جديد سوء كن سورة رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم نعم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Allah ya ce babban aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yu'allimuhumul kitaba wal hikma, karantar da alqur'ani da sunnarsa. Tun ranar da Allah madaukakin sarki ya ce da shi iqra
ya fara karatu bai taɓa karanta abin da aka ce ya karantar kuma ya ɓoye ba. Kafin ya bar duniya sai da ya tara duk waɗanda suke gabansa ya ce da su hal ballagtu, na karantar, na isar da saƙon da aka ce in isar. Suka ce kwarai ka isar. Sai ce Allahumma fashhad. Haka mafi alherin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wa wannan duniya shine karantar da mu da fitar da mu daga cikin duhu zuwa haske da gaya mana wane ne ubangijinmu. Ya zo mana da labari mafi girma. قل هو نبأ عظيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم. wannan labari mafi girma babu wanda ya zo da shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. wannan shi nuna mafi alherin aikin dan adam shine karantar da ilimi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin da ke cikin sunan, ya ce malamai su ne magadan annabawa. Ya ce domin annabawa ba su bar gadon dukiya da za a gada ba, gadon da suka bari shine ilimi. faman akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafi. Duk wanda ya ɗebi wani abu na ilimi to ya ɗebi babban rabo, ya kwashi babban kaso. Duk wanda ya kwashi wani abu na ilimi daga taskar annabta ya kwasa. Idan Allah ya baka arziki ba daga taskar annabta ka kwasa ba. Idan Allah ya baka mulki ba daga taskar annabta ka kwasa ba. Babban abin da zaka ci albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye shine ka kwashi ilimi na addinin musulunci. Shi yasa mafi alherin dan adam a duniya shine malami rabbani. Haka matakin farko idan kana so ka zama mai alheri ga dan adam shine ka nemi ilimin addini. Mafi alherin dan adam a duniya shine wanda ya fi yawan mutane yawan sanin addini. Haka wanda ya fi ka sanin Allah yana gaba da kai, sai wanda ya fi shi sai wanda ya fi shi. Shi yasa annabawa suke gaba da kowa domin sun fi kowa sanin Allah. Jama'a mun fahimci wannan? Alheri na biyu a duniya shine ka zama kana da alheri ta hanyar iya sadaukar da ranka. Sadaukar da rai shine hanyar jihadi saboda Allah, da yin wata harka ta gwagwarmaya akan addini da zai iya sa wannan gwagwarmayar ta laƙume ranka. Ai babu wanda ya nuna wa Allah gaskiya a duniya sama da mutumin da ya je inda za a iya kashe shi saboda Allah. Shi yasa irin waɗannan Allah kai tsaye ya ce ransu ya riga ya saya. Na malaran ma. Inna Allah ashtara أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Allah madaukakin sarki yace ya riga ya yi ciniki har ya biya, ya sayi rayukan muminai su kuma ya biya farashin da ba su aljanna. Me yasa? Ya sayi ransu. Ba abin da mutum zai iya nuna wa Allah da gaske yake yi kamar ya ba wa Allah ransa. Wannan shi yasa Ibnul Qayyim anan sai ce shi at-tadhiyatu bin nafs yafi kowane abu da zaka yi a duniya. To amma ni ba na duba ta bangaren tadhiya bane, na duba ta bangaren amfanin abin da alherin zai bayar wa dan adam. Idan yanzu ka je jihadi, mafi girman abin da za ka yi taqiya da shi a duniya shine ranka, ba da iliminka ba. Saboda ranka a jikinka kana gani ya fi tsada sama da ilimin. To in ka je ka bayar aka kashe, me kake da shi? Ba wani abin da kake da shi da wuce ranka, shi kuma kwaya ɗaya ne. To duk mutumin da ya iya wannan ba wanda ya nuna wa Allah gaskiya irinsa. Kama ba ta wannan fuskar ni na ɗauka ba.
ina ɗauka ta fuskar mutum ya rayu. Shi yasa Allah ya ce kar ma kowa ya fita jihadi, malamai kan su je su zauna su yi ilimi domin su karantar da mutane don alherin dan adam na ilimi ya yaɗu a duniya. Haka ne alaramma? wa ma kana almu'minuna وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. barakallahu fi. Kuma shi yasa aka tambayi malamai magabata menene mafi girman kurba da mutum zai yi don ya samu kusanci zuwa ga Allah, kamar da Imam Ahmad yace al-ilmu la yasawihi shay. Duk abin da zaka yi a musulunci ka samu lada a wurin Allah ba abin da yafi kamar harkar ilimi. To daga shi ne sai jihadi saboda Allah. So da ilimin ne ya karantar da mutane su yi jihadin. Amma in mutum ya iya sadaukar da ransa to wannan yayi wa al'umma alherin da babu irinsa. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fi kowa alheri a duniya, saboda sun sadaukar da rayukansu saboda Allah. Sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi sa'atil usra, har Allah madaukakin sarki ya hada su tare. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا على الكفار رحماء بينهم. kaga Allah ya ce ashidda'u alal kuffar, kaga wajen jihadi saboda Allah ke. Don haka in har zaka iya alheri a duniya wa mutane to ka yi alheri in za ka iya, in ka samu dama ka sadaukar da ranka domin taimakon al'umma. Shi yasa malamai suke kirga wanda ya jihadi saboda Allah, suke kirga almurabitu fi sabilillah, wanda zai sadaukar da kansa ana bacci ya tashi yana gadin mutane, wanda zai sadaukar da kansa kasar su ta ɗauke shi aikin soja ko aikin ɗan sanda ko aiki na wani abu na tsaro, shi kuma ya kudurta a ransa cewa zai yi saboda Allah ne, saboda al'umman musulmi da suke kasar su ya kare su saboda Allah, su samu damar da za su yi bauta wa Allah a cikin nutsuwa, su yi harkokinsu na duniya ba tare da sun ji tsoro akan rayukansu ko dukiyansu ba. Waɗannan suna cikin aikin da ya fi komi girma a wurin Allah. Amma wanda ya fi kowa girma shine wanda ya jihadi li takuna kalimatullahi hiya al-ulya. Amma yana daga ciki idan babu jihadi, ka sani idan ka samu damar da zaka yi alheri wa mutane, ka shiga aikin tsaro ko ka yi aikin agaji ko ka yi aikin da ko da irin na wato abin nan irin na volunteering yan banga, wanda za ka yi tsakaninka da Allah, kai kana so ka samar da zaman lafiya ne wa mutane, sai ka je abin da zai iya sa ɓarawo ya kashe ka. Yan fashi na daji da kuke ji suke neman yan banga a cikin garuruwan da ake da irin waɗannan kidnappers ɗin, irin waɗannan mutane sun san za a iya kashe su amma suke wannan aiki. Kaga wannan ya sadaukar da ransa ne saboda alheri wa sauran mutane. Idan ya ga dama tun da yana da ƙarfin da zai iya haka, zai iya guduwa in an tsare shi ya kare kansa, amma sai fito ya hana kansa bacci, yake alheri wa mutane da wannan ran, wanda ta yiwu a harbe shi, ta yiwu a kashe shi, ta yiwu ya rasa ransa. Wannan shine alheri mafi girma da ɗan adam zai iya yi a duniya ga ɗan adam bayan ilimi. Jama'a mun fahimta? Abu na uku shine mutum ya yi alheri wa mutane da mulkinsa. Idan Allah ya baka dama ka zama shugaba, to Allah ya baka daman da za ka yi alheri irin alherin da ta yiwu malami ma ba zai iya ba, ta yiwu wanda zai sadaukar da ransa shi kaɗai ya yi ba zai iya ba, saboda kai dukkan rayuka ne suke hannunka. Soja da ɗan sanda idan ya tsaya shi kaɗansa yana iya tare mutum 1, 2 zuwa 10 ne, kai kuma kana iya tare mutum miliyan 200 da suke ƙasa gaba ɗaya da shugabancinka.
idan Allah ya baka mulki kana iya alheri wa mutane ta dukkan fuskoki na alheri, alheri na addini, alheri na tattalin arziki, alheri na zamantakewa, alheri na abubuwa na bukatun more rayuwa, alheri na ilimi, alheri na kowane abin da ɗan adam zai ci gaba a duniya zaka iya alheri da shi idan kana shugaba. Don haka alheri na gaba shine mutum ya yi ƙoƙarin yaya zai zama shugaba amma da niyyar ya zama zai taimaki mutane, kamar yadda annabi Yusuf ya ce kala ja'alni ala khaza'inil ard قال اجعلني على خزائن الأرض na'am. إني حفيظ عليم. Annabi Yusuf alaihi salam ya ce a bani matsayin minista mai kula da harkokin albarkatun ƙasa. Shi da kansa ya ce a bashi wannan matsayin. Ya ce babban CV na shine inni hafizun alim. Akwai ilimi kuma akwai amana. Zan rike amana ba za a ci ba. Zan kuma kiyaye in isar. Sannan ina da ilimin ta ina ya kamata a tsatsafo arzikin kuma wa ya kamata a bashi. Akwai wanda ya fi cancanta sama da shi. Wannan shine mafi girman alheri da ɗan adam zai iya yi wa mutum ta hanyar mulkinsa. Ka nemo hanyoyin da tattalin arziki zai bunƙasa. Idan an samu ka riƙe karka bari a ci, sannan ka isar da shi ga wanda ya cancanta. Ka haɓaka al'umma, ka haɓaka ƙasa, ka haɓaka tattalin arziki, ka haɓaka ilimi, ka haɓaka kiwon lafiya, ka haɓaka dukkan abin da zai sa ɗan adam ya ji daɗin wannan rayuwar. Wannan shine alherin ɗan adam da mulki. Idan mutum ya iya yayi haka, yana ɗaya daga cikin mafatihul khair da mutum zai iya sama wa kansa aljanna cikin sauki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Abu Hurairah cikin Bukhari da Muslim ya zana mutane guda 7 waɗanda Allah zai sa su a inuwa ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Mutum na farko shine shugaba mai adalci. Yana nufi kana cikin sahun farkon waɗanda za su shiga aljanna, babban matsayi a aljanna, kuma a lahira ma kana iya zama cikin waɗanda ko hisabi ba za a musu ba, sai dai a ce su huta a cikin inuwa ana yi wa waɗansu hisabi. Idan ka yi amfani da shugabancinka wajen yin adalci da kawo ci gaba, kuma ka zama ka yi alheri wa mutane. Don haka alherin ɗan adam da mulki. Hanya ta hudu da za ka yi alheri wa ɗan adam shine ka yi alheri da gangan jikinka. Kai Allah bai baka ilimi ba, kai Allah bai baka mulki ba, kai Allah bai baka karfi ba da za ka yi ta tsiya da ranka, amma Allah ya baka gangan jikin da za ka iya wani aiki na hidima, ka taimaka wa mutane da ƙarfin da Allah ya baka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi wanda Imamu Muslim ya rawaito, yake cewa kowace gangan jiki ta ɗan adam, kowace gaba a jikin ɗan adam tana da sadakar da za ta iya bayarwa kowace ranar da rana ta fito kafin rana ta faɗi. Daga ciki sai ya ce mutum yana kan abin hawansa ba zai iya hawa ba, sai ka taimake shi ka ɗora shi a kai. Ko babur ɗinsa ko motarsa ta ɓaci yana bukatar turi, sai ka tura shi. Wannan ai tadhiya ce da gangan jiki. Duk wanda ka tura shi ai zai tafi ya barka, amma ka yarda shi yana kan babur ɗin sai ka tura, ya tashi, kuma in ya tsaya mutuwa za ta yi. Kaga za ka juya kawai zai ce na gode, wani ma ba zai gode ba, amma kai saboda Allah. Wannan shine wato alkhairu bil badan, kai alheri da gangan jikinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka rubuta wa kanka sadaka. Wannan gangan jikin akwai harshen ka ai, amrun bil ma'rufi sadaka. Wane kai ba malami bane, malam wannan abin da kake ba kyau, na ji malamai sun ce ba kyau, baka san aya ba baka san hadisi ba, amma dai ka isar da sakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna yin haka ne? Za ka fita akan hanya kana tafiya,
a madadin da kowa zai zama ambassador na malami, amma sai zama al'amru bil ma'ruf wa ba a ji kada sai a wurin malami. Kuma muna gani a cikin unguwa kowa ya san kaza ma'ruf ne. Yanzu inda za a kira sallah za a taso, kafin ka zo masallaci za ka wuce matasa da mutane da yawa akan hanya kafin ka zo masallaci. Shin ka kan tsaya ka ce wani ku zo mu je mu yi sallah, sawa'un zai je ko ba zai je ba dai ka isar da sakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane masu kwallo ku tsaya ku zo mu je mu yi sallah, kaga yara suna wasa ku tsaya a je a yi sallah, in kun dawo ku zo ku ci gaba da kwallon ku. Allah ya ta mana. Saboda haka alheri na ɗan adam shine ya zama zai iya amfani da harshensa wajen isar da alkhairi a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kowace gaba taka. Yace kuma ka samu mutum biyu suna faɗa ka tsaya ka shirya su, ai da gangan jikinka kai da wata gaba daga cikin gaɓoɓinka kai amfani, wannan ma alheri ne. Na fata mala akwai wani misali da nake bayarwa, na ce ina tuna da lokacin da akwai kekuna, idan mutum da zai hau keke daga nan jikin masallacin da zai kulla can bakin titi sai bar standa a ƙasa kafin ya isa dana standa kun san standa da zuwa kuma sani ba duk yan bada bakwai din nan ba ara magagan ka san standa ko ana standa kowa ya dinga masa da abokin gabansa da masoyinsa duk sai sun yi. Wai me yasa ba a so wato ya tankwara ta wajen kar ya faɗi, amma za a gan shi ya riko hannun mace suna tafiya ko yana da sigari a hannunsa yana tafiya, ba wanda zai ce masa wannan abin da kake haramun ne. Mutane ba sa so mutum ya faɗi a keke, amma ba su damu ba in zai faɗa a wuta. Haka alherin ɗan adam a yanzu da babu keke amma ya akwai waya, wayar mutum tana cikin aljihunsa, toci yana kunne haka, mutum ya zo wucewa sai kana tocinka, me yasa kake gaya masa haka? Tocin akwai abin da zai cutar, wata cajinsa dai kare kake taimakonsa kawai ka kashe tocinka. Tocin bai cutar da kai ba bai cutar da shi ba, in ya gara ma yana ya ce maka na ruwanka, amma sai ji daɗi. Amma za ka ji nauyi ka gansu suna kallon kwallo an kira sallah da za buɗe ƙofar ka ce hayya ala sala sai ka mayar ka rufe. In sun ji oho wallahi za iya samun mutum ɗaya ya ce kwarai hayya ala sala sai ya tashi a kashe tibin in an gama sallah. a san ma da zo zai gyara nan. Baka alheri da mene da gangan jikinka. Alherin ɗan adam na gaba shine alheri da dukiyarka. Duk wanda Allah ya bashi dukiya wallahi Allah ya sauwaka masa hanyar zuwa aljanna. Shi yasa sahabbai waɗanda ba su da kuɗi suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce ya rasulullah ai in dai ladan zuwa aljanna ne masu kuɗi duk sun tafi da shi, saboda sun gane password din zuwa aljanna kuɗinka da imaninka. Ga imani kuma ga kuɗi ai kawai kai ka in kai ga baka shiga aljanna ba to kai ne baka ga dama ba. Suka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam zahaba ahlud dusuri bil ujur, duk ladan zuwa aljanna masu kuɗi sun kwashi, duk abin da muke yi suna yi, su kuma suna abin da mu ba ma iya yi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to bari in ba ku abin da za ku isko su da shi, ya ba su tasbihi. Da suka ji labari su suka fara tasbihin, suka dawo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce a bamu wani lakanin sun samu wannan sun fara. Manzon Allah sai ya ce sai dai ku hakura, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ai duk wanda yake da kuɗi ya samu falalar Allah wanda Allah yake zaben wanda ya ga dama ya bashi. Yanzu idan kana da hankali dan uwana, Allah ya dubi mutanen da shi ya halitta da kansa a
a cikin unguwarku ku 1000 misali, sai Allah ya sa a cikin mutum 1000 nan kana cikin mutum 10 kadai waɗanda suka fi kowa wadata, ba iya rawa ka fi su ba wani abu kai Allah ya gani sai ce kai bari in baka kuɗi a madadin haka ba. Da Allah ya baka kuɗin nan kai in kana da hankali ka san ba naka kai kaɗai bane, da kai da su akwai wanda shi ne na Allah shi kadai, dukanku na Allah ne, sai Allah ya baka kai ka san Allah ya baku ku raba ne, ko ba haka bane? Ka san a adalcin Allah ba yanda za a yi halice su ya tsaga musu baki irin naka, ya ba su hanji babba da karami a ciki, yana bukatar abinci, ya ba su gangan jikin da ke bukatar sutura, ya sa suna da bukatar wurin kwana da abun hawa, sai Allah ya sa kai ka fi su kuɗi kuma ka ce Allah ya baka kai kadai ne. Kai ka san baka yi hankali ba ai, su bayin waye? Sai ya zabe ka kai ya baka kuɗi, ya ka san naku duka ne. Shi yasa Allah ya ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum, sannan Allah ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, duk abin da kaga kana da shi Allah ya sa kai ka zama kai ne mai gadin kuɗin ne, kai ne mai jira, in an zo sai ka ba wannan ka ba wannan, sauran kuma ladan jira kai ta ci duka naka ne. Akwai alherin da ya wuce Allah ya maka sama da wannan? Amma sai ka tare gaba ɗaya sai ka ce ba wanda zai ci sai kai kadai. Kai ka san ba yanda za a yi an je lahira kuma Allah ya sake baka su kuma ya hana su, a nan kuma sai a juya upside down. Jama'a mun fahimta? Haka mafi girman alheri da ɗan adam zai yi wa mutane idan yana da dukiya shine alheri da dukiyar, idan mutum yana da ilimi shine da ilimin. Wato abin da muke magana a kai ba zai yi ka haɗa duka ba fa, amma kai ta ina Allah ya ajiye ka shine nake so mu fahimta. Allah ya ajiye ka a layin masu kuɗi, to nan ne ake so a ga alherin ɗan adam ɗinka. Allah ya sa ka a layin malamai, nan Allah yake so ya ga alherin ka. Allah ya sa ka a matsayin shugaba, nan Allah yake so ya ga alherin ka ga mutane. Jama'a muna fahimta? Alherin ka na gaba shine kai alheri da mutuncinka. A kafin mutunci alja shine wato samun ka zama kana da hanya, kana da wata alfarma, kana da wata shafa'a da za ka iya samu. Kai ba kai ne mai mulkin ba, kuma kai ba kai ne mai kuɗin ba, amma za ka iya hanya waɗansu su samu. Akwai wanda in ya je sai dai ya samu nasa, ba zai samu na wani ba. Idan ko aka bar irin waɗannan kaɗai, to alheri ba zai watsu ko ina a samu ba. Ka zama mai alheri ga mutane ta hanyar idan shugaba yana neman a gaya masa ina ake bukatar abu kaza, sai ka je ka faɗa mutanen wuri kaza suna bukatar abu kaza, wane na bukatar abu kaza, mutanen wuri kaza suna bukatar makaranta. Mutane kaga wannan kai jahin ka kake amfani da shi kake amfani ga alheri ga ɗan adam. Ina fata ana fahimta. Akwai wanda zai iya tsakaninsa da malami, shi ya san abun amma sai tashi sai tambayi malam saboda yana so wani ya sani. In ya bar wani ba zai taɓa yin tambaya ba kuma bai sani ba. Ina fata ana fahimta. Wannan shine ma'anan alkhairu bil jah, shine jahi ko matsayin da kake da shi a wurin wani mai abun, sai kai ka zaƙulo abun wani ma ya samu, ba kai ka samu kai kadai ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk wanda ya yi sanadiyar wani alheri ya isa ga wani, in aka zo ba da ladan za a ba da ladar duk wanda ya samu wancan din. Wanda ya hanya aka samu za a ba shi package ɗin abin da duk aka ba wa wancan na ƙarshen ba tare da an rage nasu ba. Idan na yi maka hanya ka samu wani abun alkhairi, abun nan ya jawo lada, to irin ladan da ka samu ni da na maka hanyar, ni ma za a ban irin wannan ladan ba tare da an rage naka ba. Man sanna fil islami sunnatan hasana kenan. Haka mu zama jakadu na alheri a wurin mawadata. Akwai mawadata da yawa waɗanda suna son alheri amma kuma ba su gama sanin waye kamata a masa ba. Ka yi hanya a samu a yi ma waɗanda ya dace. Akwai malamai da suke da alheri a tattare da su a cikin saƙonninsu, amma ta yiwu ba su gane akwai matsala abu kaza ba. Allah
Allah ya saka maka Dr. Ashu shi zai same mu yace ya kamata a yi lecture muguntar dan adam da alherin dan adam. Yanzu ba gashi alherin biyu ya watsu nan ba, wannan shine ma'anar alkhairu bil ja. Ba shi yake lecture ba, kuma yanzu duk ina magana nan ba kuma san shi ba, amma duk abin da za a samu na lada da yardar Allah da shi da yan kwamitin sa gaba daya wanda su suka shirya wannan taron duk tare da su za a raba. Wannan shine kai alheri ta hanyar wato damar kai kana kusa da wani wanda zai iya isarwa amma shi bai gane ya kamata ya isar da abu kaza ba, sai ka gaya masa sai ya faɗa. To duk wanda ya hanya akan alheri shi ma zai samu alheri, kuma shi ma mai alheri ne ga dan adam. Jama'a an fahimta? To daga wannan na manta in faɗi muhimmancin wajen wato alheri da gangan jiki. Kaga ayyukan likitoci da masu jinya, kaga ayyukan malaman makaranta, kaga ayyukan masu sana'o'i na mutane. Yanzu a cikin azumi mutane nawa teloli don Allah suka ɗinka mana kayan sallah. Waɗannan mutane da suka yi wannan aiki kana tsammani suka ɗinka maka kayan da ka tsaya ka ce Allahu Akbar da shi, kana tsammani wannan aikin banza ne? To idan ka kyautata niyya ka zama mai alheri ga ɗan adam. Kai kana gyarar motar wane ta ɓaci sai ka gyara masa, ya yi amfani da motar nan ya yi sana'ar da ya kawo wa iyalansa aka ci abinci, kana tsammani wannan abincin da aka ci ya tafi a banza ba za ka samu lada ba? Dukkan sana'o'i da mutane suke yi ku mai da shi za ku yi da niyyar alheri ga ɗan adam ne. Abin da ake nema abu biyu ne kadai, ka aikata alheri kuma ka yi niyyar saboda Allah. Gashi ka yi alheri kai ma an biya ka alheri, kuma a lahira ma Allah zai biya ka. Jama'a muna fahimta? Don haka daga cikin wato alheri da gangan jikinka shine duk sana'ar da kake yi ka kyautata ta, ka yi saboda Allah kuma ka yi saboda niyyar wanda zaka masa ya amfana. Kowa a cikin mu kuma yana da hanyar da zai iya amfanar da wani. Sannan alheri na gaba shine alheri da ɗabi'unka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce murmushi ma fa kada yana da ladarsa. Tabassumuka ala wajhi akhika sadaka. Ka ga mutum kawai ka san in ka bata rai mutum yakan ji wani iri, to ya kalle ka sai ga kai haka. Don Allah jama'a in ma ba ku iya murmushi ba ku rika yake mana. Wani in yi haka a busan kam ɗari da sai ka rasa me ya sabe shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi murmushi wa dan uwanka an baka ladan sadaka. Haƙorin nan ba zallan na cizon nama ba ne, akwai murmushi yana daga cikin amfaninsa da Allah ya sa shi a ta gaba. Ai ba da shi ba dole sai da shi ake cin nama ba, wanda bai da waɗanda yana da waɗancan na cin nama. Amfaninsa shine ka haskaka shi wa mutane su ji daɗi, su ga alaman alheri a fuskarka. Jama'a muna fahimta? Amma wani wallahi in ka ga ya murmushi gawa sai dai in ya je jaga. Kun san jaga kuwa? Malam ya sani ai. Allah ya kyauta. To ballantana ka yi musafaha. Alheri ne shi ma. Duk daga ɗabi'unka ne fa. Duk mutumin da yake da saukin kai a cikin al'amura, kullum ranar Allah in ka fita wannan saukin kan lada yake tara maka a cikin account ɗinka. Alheri ne ga ɗan adam. Kyawawan ɗabi'unka suna ƙara ƙawata al'umma ne. Sannan abu na gaba shine alheri da mutuncinka. Mutunci da ake nufi a nan shine Ibn al-Qayyim ya ce wannan mutuncin yana da tsada a wurin mutum, amma ba za ka iya rayuwa ba a taba maka shi ba. Ya ce to ka yi alheri ka bar wa mutane, duk wanda ya taba ka ce kana neman aljanna da abin da aka taba. Za ka iya rayuwa ba a zage ka ba? Za ka iya rayuwa ba a ci mutuncinka ba? Za ka iya rayuwa ba a maka kage ba? Sai dai in baka zama wanda ka kai za a maka ba. In dai ka kai za a maka dole sai an maka. Sai an maka ƙarya, sai an maka kage, sai an ci namanka, sai an yi gulmanka. Sai ya ce to ka yi wa mutane alherin kyautar wannan abin. In mutum ya maka ya ce na ce kaza na, tun kafin ya gama faɗa ka ce na baka kyauta na yafe maka. Shikenan. Ya ce wannan yana daga cikin mafi girman abin da zai sa ka yi alheri wa ɗan adam da shi. Mutuncinka ya taɓa kai kuma sai ka ce ka bashi, saboda wannan mutuncin yana iya sa an je lahira ya je wuta.
sai ka ce kai in dai a sanadiyar ka ne wani zai je wuta ka yafe masa ya je aljanna. Ina fata an fahimta. To kai fa wannan ba zai tafi a banza ba. Sannan alheri na gaba bayan mutuncinka shine kai alheri da haƙuri. Shi haƙuri malam ya ware shi daban ne duk da yana cikin husnul khuluq, saboda haƙuri kamar wani babi ne mai zaman kansa a cikin babin husnul khuluq, domin duk akhlaq din mutum ba abin da ya kai haƙuri sama girma. To shi yasa kawai ake ajiye shi a gefe. Akwai mutum mai kyawawan ɗabi'u amma bai da haƙuri. Akwai mutum mai haƙuri ko bai da kyawawan ɗabi'u. Sauran kyawawan ɗabi'unsa duka za ka samu yana yi yana amma bai da haƙuri. To shi ne ya ware haƙuri daban. Haƙuri kuma kun sani ana yin shi ne akan abubuwa guda uku: as-sabru 'ala al-adha, as-sabru 'ala al-masa'ib, da kuma as-sabru 'anil ma'asiya. As-sabru 'anil ma'asiya, as-sabru 'ala ta'a, da kuma as-sabru 'ala al-adha. Duk waɗannan nau'uka na haƙuri ya zama zaka iya dannewa a ranka idan wani abu ya same ka mummuna, sai ka yi haƙuri. Ka gane cewa daga Allah ne. Sannan idan mutane sun yi maka ba daidai ba, kai ka yi haƙuri. Idan Allah ya jarrabe ka da mummuna, wasbir ala ma asabaka, kai haƙuri. Inna zalika min azmi al-umur. Allah ya ce wannan yana daga cikin mafi girman al'amari. Sannan alheri na ƙarshe shine alheri ta hanyar kau da kai. Malai ce wannan alherin duk ya shanye sauran. Ya ce shine ka kau da kai da abin da Allah bai kasa da kai ba. Za ka taimaki mutane a cikin al'ummarka, za ka yi musu alheri mai yawa. Idan ya zama alherin da Allah ya ba wa wani, kai baka masa hasada, kai ka san Allah bai kasa da kai ba, don ka ba ruwanka. Wani ya fi ka kuɗi? A'a, sai karkarin ka jin ko wani damuwa a ranka, sai ka ce ka ji kamar kai ka ɗauki kuɗin ka bashi, saboda Allah ne ya bashi. Allah kuma ba a yin kyashi ko gaba da shi, ba a kuma tambayarsa me yasa ka yi. Don haka duk wanda ka ga yana da kuɗi, ka taya shi murna, kuma karkarin ka jin damuwa akan kai ma me yasa Allah bai baka ba. Yace wannan ya fi komi girma a cikin ɗabi'ar da ɗan adam zai iya taimakon mutane da shi. Me ilimi yana da bukatar ka, kai mai iya haƙuri, saboda in baka iya haƙuri ba zai sa ka soke shi, ka masa ƙage, ka masa waye saboda hasada. Zai sa ko ya faɗi gaskiya za ka kushe gaskiyar saboda ba kai ka faɗa ba. Idan ka iya wannan haƙurin, duk mai kuɗi ba za ka saci kuɗinsa ba, saboda ka ɗauka kamar kai ka bashi kuɗin. Kaga ko ba za ka ba mutum abu kuma ka zo hankalinka yana kai ba. Shi yasa in aka samu wannan, ba za a taɓa samun barawo ba, ba za a samu ɗan fashi da makami ba, ba za a samu mai hasada ba, ba za a samu mai kyashi ba, duk abin da kaga wani yana da shi, ka ji kai baka bukatar abun, wanda Allah ya baka shi kafi bukata. Inda Allah ya san wancan ne kake bukata, ka dace da shi, da shi Allah ya baka. Tun da ya bashi ka ɗauka kamar kai ne Allah ya aike ka bashi. Don ka ba ruwanka da masu kuɗi, ba ruwanka da masu wata baiwa da Allah ya basu, sai dai ka taya su murna akan abun, kuma ka yi fatan Allah ya sa su fita a ciki. Amma kai in kana neman naka, sai ka nema a wurin Allah, ba ruwanka da sauran mutane. Wannan shine mafi girman alherin da ya haɗe maka duka sauran, domin in baka da wannan, ko kana da sauran, kana iya rusa su. Jama'a mun fahimta? Waɗannan su suke nuna mana hanyoyin da mutum zai iya zama mai alheri ga ɗan adam. Gabar zance ta kusa da ƙarshe ita ce, su wane ne ya kamata kai musu alheri? Allah rama ja mana aya, wa abudullaha ولا تشركوا به شيئا ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار بالقربى والجار بالقربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. بارك الله فيك. Allah
Allah ya ce bayan ka sauke haƙƙin Allah ka yi alheri ga mutane tara, ka yi ihsani da kyautatawa da alheri ga iyayenka. Duk abin da muka faɗa na alherin nan da za ka yi wa ɗan adam, mutum na farko da ya kamata ya shaida a duniya shine wanda ya sanadiyar zuwan ka duniya, iyayenka. Mutum na biyu su ne ‘yan uwanka, danginka, shine wa bidil qurba. Mutum na uku su ne marayu waɗanda su ba su da uban. Mutum na hudu su ne wanda ko suna da uban, uban baya da shi, su ma ba sa da shi. Mutum na biyar shine wanda yake matafiyi. Wal yatama wal masakini wal jahri bil qurba, sai makocinka wanda yake da dangantaka da kai. Wal jahri junub, sai makocinka wanda babu dangantaka tsakaninka da shi. Wa sahibi bil jam, sai kuma wanda kuka haɗu da shi yana gefe da kai a mota za a yi tafiya, yana gefe da kai a aji a makaranta kuka haɗu da shi, yana gefe da kai a rumfar kasuwa, yana gefe da kai a wata harka, ko makocinka a gona, wanda in aka gama wannan harkar aka watse an gama abotar, Allah ya ce shi ma ya ga alherinka. Sannan sai wanda yake matafiyi, sannan sai kuma dukkan wanda hannunka ya mallaka, wanda naka ne shi, da kuɗi ka ɗauka ka saya, bawa ma kamar da ake sayan akuya, Allah ya ce shi ma ya ga alherinka. Shi yasa malamai suka ce ma malakat aymanukum, hadda dabbobinka su san kana da alheri. In dai alherin dan adam ne, to duk mutumin da yana da alheri wa dan adam amma baya alheri wa dabba, baya tausayin dabbobi, ba mai alheri bane cikakke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga wata gona ta wani mutumin Madina, sai ga raƙumin nan a gaje, sai manzon Allah je kusa da shi, sai raƙumin ne ya fara hawaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina mai raƙumin nan? Aka ce gashi nan. Sai ya zo ya ce wannan raƙumin naka ya kamun karanka, wannan kukan da yake yana gaya mun ne cewa kana cutar da shi, kana dukansa, kana ɗora masa kaya da aikin da ba zai iya ba, ya fi ƙarfinsa. Ya ce ku ji tsoron Allah akan waɗannan halittu da ba su da baki, Allah ya damƙa su a hannayenku. In dai kai ɗan adam ne mai alheri, don Allah, ko mahauci kake ko makiyayi kake, don Allah ka rinka jin tausayin dabba. Allah ya hore maka ka hau doki ka yi sukuwa, amma ka rinka jin tsoron Allah, ka rinka tunawa wannan doki da kuke sukuwa da shi, idan kuka hau kan kwalta, wannan kafar tasa da take duka akan kwalta zafi yake ji, wani lokaci zaga har jini yana yi, kana tuna cewa wannan halittar Allah ne. Ba zai iya ce maka ina jin zafi ba, ba zai iya ce maka kafata jini yana zuba ba, ba zai iya faɗa ba. Allah kuma ya sa shi dole ya ta maka. In an je ranar kiyama wallahi za a yi shari'a tsakaninka da shi. Shi kuna tuna irin wannan? Wa ma malakat aymanukum. To waɗannan dole su yi cin alheri a duniya, shine alheri wa iyaye, sai alheri wa iyalai, sai alheri wa masu rauni. Mafificin alheri kenan a duniya. Ana iya alheri wa manya, ana iya alheri wa kowa, amma mafificin alheri da Allah yake so ya gani shine alheri wa iyaye. Kul ma anfaqatum min khairin falil walidain. In za ku yi alheri, Allah ce ku fara da iyaye. Sannan na biyu alheri ga iyalanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum li ahlihi, wanda ya fi ku alheri gaba daya cikin ku bil adama shi ne wanda ya fi alheri ga iyalansa. Shin kana da alheri ga matarka? Kana da alheri ga 'ya'yanka? Shi yanzu in baka nan matanka za su yi kuka akan alherinka, ko za su yi kuka akan kayi jinya ka sha wuyar mutuwa ne? Ina fata muna fahimta. Sannan sai kuma alheri ga raunana. Abin da zan cika da shi kafin in tashi shine in gaya mana wata kissa da za ta gaya maka muhimmancin alheri ga masu rauni. Wani labari ne mai ban mamaki. Wani bawan Allah, wani babban limami ne a Makka, sai ya yi mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusan muna bada irin wannan misalai saboda a aqida ta ahlus sunna wal jama'a ana kafa hujja
da mafarki don at-targhib wa tarhib. Su kuma yan bid'a suna kafa hujja da mafarki wajen tashri'. Su ce an ce ai kaza sai su fara yi. Mu kuma dama an ce ayi ne sai mafarki mai kyau sai ƙara maka kwarin gwiwa akan ka ci gaba da yi, ba wai a fara yi ba. Ina fata an gane bambancin. To kawai sai mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan. Duk wanda ya ganni a mafarki da gaske ni din ne, domin shedan bai isa yayi kamanceceniya da ni ba. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah ne mutumin kirki. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka je ka nemi wani yaro saurayi matashi a unguwa kaza a layi kaza, ka je ka ce masa shi makocina ne a aljanna. Ya gani a mafarki kuma ya san da cewa babin targibi ne wannan, haka sai tashi sai je layin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga masa, amma bai san yaron ba. Yana ta tambaya ba a san yaron ba, sunansa kawai aka faɗa. Yana ta tambaya, duk mutanen da yake tambaya sai na neman irin mutane irin sa ustazu, duk ba san shi ba. Sai ya ji a ransa tunda dai bai samu bari ya tambayi sauran, sai ya samu wasu kawai a layi, sai ya ce musu da Allah kun san wane? Ya ce a ai wane ne. Suka faɗi nickname ɗinsa, ba su faɗi sunan da aka ji a mafarkin ba. Ai babban sunansa ya ce kaza ne tun ana makaranta, amma ai sunansa wane ne? Dan shaye-shaye ne ai dan shaye-shaye ne. Shikenan sai ya je gidan, ya je kwankwasa, yaron ya taso wajen sallar azahar ne, amma yana tabbaci idonsa ya ja saboda ya kwana mai yiwa a club ko an je ana ta hidima, haka ko sallah ma shi ba yi. Ya fito sai ya gan shi wani iri haka, gashin kansa wani iri. Ya ce ha, ya ce kai ne wane? Ya ce ce to ni dai ban sani ba, na wani mafarki ne kuma ni na gama bincika duk layin nan kuma ni ban ga kowa ba sai kai din. Sai ce amma ni annabi sallallahu alaihi wasallam na gani ya ce in ce maka kai makwabcin sa ne. Sai ce kai ustaz ba nan bane. Ya ce ni din? Ya ce kwarai. Ya ce kai ustaz wrong number. Ya ce to ni dai sako ne. Ce to amma da Allah dan tsaya mana, ga mu wani akwai wani aiki kake na alheri? Yake ka ni ba na sallah ba, ni ba na kaza, ni ba dan iska ne, ni fa kaza ne. Sai ce amma akwai aikin alheri da kai? Ce akwai guda daya. Shi akwai wata mata makociyar mu a nan sama, mijinta ya mutu ya bar mata marayu, ba ta da komi, ba ta da wanda tana bara ne. Da na ganta sai na ce mata ta daina baran nan, ta dawo gida ta zauna. Sai na ɗauki albashi na kullum na je aiki, na ɗauki albashi tunda ni ina da wasu hanyoyin, sai in ba ta wannan albashin da shi take rike yaranta su ci gaba da zama. Na ce mata matukar ina da rai da za ta sake shan wahala ba ita da yaranta. Sai ce cap, sai ce a to an zo wurin. Sai ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa kahataini fil janna. Yace ba mamaki wannan ne. Sai ce to ni dai na isar maka, amma ina maka nasiha ka san yadda za a yi a gyara. Ni dai ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai mutumin yaron nan yana jin wannan abin sai ji jikinsa ya yi sanyi. Sai ce malam yanzu ina zaka je? Ce haram. Sai ce mu je haram. Suka je a hanyar haram, gaba ta malam sai aske kansa, ya sayi jallabiya ya sa, ya shiga masallacin Allah mai alfarma. Ya ce wallahi ban taba shigowa nan ba, kuma a nan garin nake. Yana shiga yayi kuka, ya tsaya a jikin ɗakin Ka'aba malam, yayi dawafi li awwali marratin fi hayati, yayi sallar farilla. Malam ya ce mishi to an yi sallah ko za mu fita? Ce wallahi ba zan fita ba. Ya ce ai na zo kenan. Ya ce na ji wani daɗi da nutsuwa a raina wanda ban taɓa ji ba. Ya ce ai na tuba kenan. Yaro ne ya zauna a haram malam yana shan ruwan zamzam, zalla ce wallahi ba zan iya fita a nan ba. Ya ce daɗin da nake ji ya sa ba zan taɓa iya fita waje ba. Ya ci gaba da zama. Ya ce sun shiga lokacin sallan la'asar ne ina ji, don ya je masa wajen azahar. Ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha, ya kwana yana sallah yana ta istighfari, yana ta tuba. Malamin ya ce ya shigo sallah asuba, ya kira shi a waya, wayansa tana ta ringi. Ya je ya same shi daidai bayan an yi sallah asuba, yana kwance kamar yana bacci, wayansa tana ta ringi. Ashe wallahi malam Allah ya ɗauki ransa bayan an yi sallah asuba. Kaga yadda alherin dan adam yake kai mutum aljanna. Alheri ga masu rauni,
karkare na alheri, zai iya sama maka abin da sallah ba za ta sama maka ba. Sallar da babu alheri a cikinta ba za ta cika ta kai ka aljanna ba, amma alheri yana iya sama maka ladan mai sallah wanda baya da alheri. Ka yi alheri, Allah yana son masu alheri. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda na yi na kuskure Allah ya fi mana.